Wannan shine taron naɗin sarkin hausawan turai da aka yi a ƙasar Germany, inda ya samu halartar manya-manyan mutane kama daga masu mukamin sarauta, masu mukami, manya-manyan mutane har ma da bloggers. In kuka duba za ku ga Mr. Abis namu na gargajiya a garkuwar hausawan turai kenan. So wannan taro ya kayatar da mutane kuma gaskiya ya nishadantar da mutane sosai, ya samu halartar manya-manyan mutane daga mabambantan gurare, especially masu magana da harshen Hausa. So dama kuma Hausawa suna cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Irin wannan tarurruka ko kuma irin wannan haɗin kai da wannan masarauta take da shi, take kokarin haɗa kan Hausawa na faɗin duniya a duk inda suke, shi ya kamata a ce duk wani bahaushe ko kuma mai magana da yaren Hausa ya yi koyi da wannan masarauta. Yana da kyau a ce yadda aka samu bahaushe da son zaman lafiya, da son ci gaban al'umma, da son ci gaban kansa da kansa, ya kamata a ce Hausawa duk inda suke, ko da a ce ku goma ne kun haɗa kanku, ya kasance kuna da leaders, kuna duk wani abu da ya kamata, duk wani abu da zai kawo muku nakasu ko kuma dakilewar ci gaban ku da haɓakar ku a wannan gurin, kar ku yi shi ko kuma ku guje shi. Kowa ya sani kabilar Hausa kabila ce mai riko da addini, mai son riko da al'adarta, mai son zaman lafiya. Sannan kuma kabilar Hausa zaka ga duk inda Bahaushe ya je ko shi kadai ne, sai an san cewa yau ga wani dan wata kabila ya zo wanda ya sha bamban da sauran kabilu. So kabilar Hausa yanzu sai dai mu ce mata ci gari, ganin yadda yaren Hausa yake ta daɗa nasuwa a duniya da wasu sassa na Afirka, duba da idan ka cire yaren English da yaren Larabci, yanzu Hausa shine yare na biyu, in ma baka kira shi na ɗaya ba a nahiyar Afirka, mafi sauran haɓaka ko kuma mafi yawan mutanen da suke farka ko kuma magana da shi. Duba da in ka duba zaka ga koda kasashen Larabawa irin su Libya, Algeria yanzu sun kasance suna daga cikin kasashen da ake lissafi da su gurin kasashen da suke da yawan Hausawa.